alƙawi sarkin da ba shi da tsara, ya rabu kai salati gurin mafi imani wanda ya wuce Jibril Adamu har Musa, sada alaye da ashabu har da sharifai. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma. Bani mancewa da su Shehana Tijjani, iyali dan umma har Burama in yasi, har da Shek Gibre makai kun abin mamaki, ya Rabbana ya haɗa mu Firdausi dan mai girma. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma. Dole ne na yaba wa manzan da ba shi da tsara, wanda tsawayensa ke sa duwatsu laushi. Kai da kai mai alkawsara ruwan alfarma, ya Rasulullahi wa zan yaba ba kai ba. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma. Mai Usman da Aliyu Abubakar har Umar, wanda duk yake ka ba shi ba aikin lada, kai kadai na sani ko a lahira muku tare ne. Abba ina fatan na mutu ne da san ka gwani na. Assalamu alaika ubangidan alfarma, assalamu alaika shakira shalima, assalamu alaika ka banni zan yi lidama, ni yabo ne zan yi wa farin cikin al'umma. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma. Shugaban kasaita sannan abban binta, akan ka bana keta na bar harkan wauta, domin kai ne mafita mai cikakken bauta, ni yabo na rubuta zan yi wa mai girma. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma. Shugaba kuga nike zuciya na rauni, gashi fata na ni a yau in yaban mai girma, yau da soyayyar ka mun shige ba hauni, so nike sarki na karban duk shedani. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma. Shugaba labbaika bani san makiyinka, na zamo mai sanka ko a birnin Makka, da babu kamar ka, ni ka yarda na ganka in yabo a gare ka, da mai alfarma. Sallama ta a gare ka shugaban al'umma, na zo ya ba maka shugaba na da ɗamin himma, dan kai Allahu ya bai wa ceto a gobe kiyama, shi yasa na kama kaunar ka shugaban alfarma. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma. Sannu mai daraja na shugaban manzanni, naji Allah ma yana yabanka a Qur'ani, dukkanin mai san Rabbana ya so adanani, yan uwa duk mu kama shugaba mai girma. Kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma, ga abba kabi da Salihu kabi da Abdul Hadi, mun zo ya ba maka ya Rasulullah mai alfarma.
matsayi martaba annabi sira a kasanka yan dabi'a da martaba da hababu kamanka naji Allah da kansa wallahi ya gaishe ka gaskiya ka bi gaban a san ka shugaba mai girma da kai mai girma sana sanna mai alfarma ga abba kabe da salihu kabe da abdul hadi mun zo ya ba maka ya rasulullah mai alfarma ni ne mai yaban ka suna na abdul hadi sani cikin masu yaban ka shugaba mahamudi na san din bai san ka shugaba za ya ga budi alhamdulillah na yo yaban shugaba mai girma da kai mai waraka uba gaba da mazara in mun yi ba daidai ba ya rabbana ya bi na gaida ke yaya na Allah ya biya ki a janna safara umajar da ya rikin yi gudunmuwa ba wai ba kai da kai mai girma sana sanna mai alfarma ga abba kade da salihu kabe da abdul hadi mun zo ya ba maka ya rasulullah mai alfarma masha Allah wa nan gurin muke so za mu huta ba da mun so ba da kai mai girma sana sanna mai alfarma ga abba kabe da salihu kabe da abdul hadi mun zo ya ba maka ya rasulullah